Birtaniya da ɗalibanmu da ma'aikata da mazauna muka gaji da yawan kashe mu da ake a arewacin Najeriya. A yau ran ɗan adam a arewacin Najeriya ya zama koren sauro bai kai shi daraja ba. Domin za ka kashe sauro sai ka siyo maganin sauro, ka fesa, ka rufe ɗakin, ka je ka zauna a wani guri. Kashe ɗan adam yau a arewacin Najeriya ya zama ba komai ba. Mata da suke gidajen aure ba su tsira ba. Maza da suke kasuwa suna nemawa matansu abinci ko suke tafiya daga wani gari zuwa wani gari ba su tsira ba. Hatta ɗan da yake cikin uwarsa bai zo duniya ba, mai tsira daga rashin tsaro da ta'addancin da waɗanda ake kira 'yan bindiga suke yi a arewacin Najeriya ba. Kuma gashi a fili take cewa shugaba Muhammadu Buhari da gwamnonin jihohin nan da abin ya shafa ba su damu ba. Domin daidai lokacin da aka ƙona mutane 40 ciki har da jaririn da yake ciki a Sokoto, a washe garin ranar Buhari ya je Turkiya ya yi bikin ranar haihuwarsa. A ranar da aka kashe mutum 40 a Kaduna, rana ɗaya kafin ranar aka je ana naɗa ɗan Buhari ana sharholiya a nan Taura. Kuma kakakin majalisar dattijai wato Senate President, wanda ba mu taɓa ganin shi ya je ta'aziyar waɗanda aka kashe ba, sai muka gan shi ya tafi wato bikin naɗin ɗan gidan Buhari. Sanatocin da ba mu taɓa ganin su a gurin ta'aziyar waɗanda aka kashe na mutanenmu ba sun tafi naɗin ɗan Buhari. Kenan suna sharholiyarsu da kuɗinmu da jiragenmu da jami'an tsaronmu, mu kuma ana kashe mu ko a kwanarsu, ba wanda ya damu da abin da yake faruwa da mu. Kuma gashi 'yan uwanmu da suke fitowa arewa don su nuna fushinsu domin su yi zanga-zanga, jami'an tsaron da ya kamata su tsare su yaƙi 'yan bindiga su suke zuwa suna kashe 'yan uwanmu. Ko ajiyan nan an kashe mutum 2 a Kano haƙi a nan wato jihar Katsina. Menene laifinsu? Ranar Talatan da ta wuce 'yan bindiga sun kawo hari garinsu suka kashe mutum 7. A daidai lokacin da ake wannan hari, waɗannan mutane suka yi rahoto gurin sojoji cewa ga 'yan bindiga sun kawo mana hari. Sojoji suka ki zuwa su taimake su, 'yan bindiga suka ci karensu babu babbaka a garin, suka kashe mutum 7 suka fita. Wannan abu yasa suka yi fushi suka kama zanga-zanga. Sojojin da suka ki tsare su jiya ran Talata, a jiya Laraba suka fito suka harbi mutum 6, suka kashe 2, suka jiwa 4 mummunan ciwo, a yanzu haka 4 suna asibiti. A wace irin ƙasa ake haka? Ko a zamanin jahiliyar da ba mu taɓa jin lokacin da ake zuwa makaranta a ɗebi yara 300 a je a yi musu abin da aka ga dama a daji, a rike su sai iyayensu sun biya kuɗaɗe sannan a bada su ba. Ko a jahiliyar da ba mu taɓa jin lokacin da ake zuwa cikin kasuwa ana neman karo kuɗin fansa ba. Ko a jahiliyar da ba mu taɓa jin lokacin da aka je masallaci da coci ana tara kuɗin za a je a biya kuɗin fansa ba. Ko a jahiliyar da ba mu taɓa jin lokacin da aka ɗebi 'yan sanda aka yi garkuwa da su sai da 'yan uwansu suka tara kuɗi suka bayar ba. Wani irin lalacewa ne wannan Buhari? Wani irin lalacewa ne wannan gwamnoninmu? Ko kwadan kun ga mun yi shiru? To wallahi daga yanzu shiru ya ƙare. Lalle ne a daƙile 'yan bindigan na, ai ba aljanu ba ne su. Ba daga ƙasa suke tsurowa ba, ba daga sama suke faɗowa ba. Ina tiriliyoyin kuɗaɗen da Buhari ya ce ya ɗiba ya sa a harkar tsaro. Kullum idan aka kai hari, masu magana da yawun Buhari za su fito su ce sun yi alheri, sun yi Allah wadai. Ba don kai alheri kai Allah wadai muka zaɓe ka ba. Ba don kai ta'aziyya muka zaɓe ka ba Buhari, da kana da wura, kana sungul Buharinka, in kai ta'aziyya sai mu ce mun gode. Yau kai ne shugaban ƙasa. Idan kai ta'aziyya kai Allah wadai, Jonathan kake so ya zo ya tsare mu yau? Idan aka kai hari, masu magana da yawun Buhari ba sa kunya, ba sa tsoron Allah, sai su fito su yi ta ƙarerayi su ce za a ɗau mataki, ba za a ƙara jin hare-hare irin wannan ba. Muna bincike, mun samu jirage, mun samu makamai, mun tura ƙarin jami'an tsaro, amma bayan kwana 3 sai ka ji an ƙara kashe wasu 50 ɗin. A yanzu maganar da muke, yaran Kebbi, ƙananan yara da mata suna hannun ɗan ta'adda tsawon wata 6 yau.
ko a jahiliyar da ba a yi wannan ba. Kuma har ikirari yake cewa zai sa yaran nan su zama yaran shi ta hanyar koya musu bindiga, kuma rahotanni suna nuna cewa lalle a yanzu ya aular da yawa daga cikin yara ƙanana 'yan aji 4 'yan aji 5 da aka ɗiba a FGC birnin Yawuri. Amma Buhari da matarsa da 'ya'yan shi suna kwance suna baccin su yadda suka ga dama. Sai ma suka tashi suka tafi zuwa suka tafi Turkiya suna bikin haihuwa. Amma gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara, gwamnan Kaduna, gwamnan Kebbi, gwamnan Sokoto suna kwance a gidan gwamnati suna bacci da iyalinsu suna kwana a cikin AC. Talaka yana nan noma ya gagare shi. To wallahi ƙarshen magana ta zo, ba za mu ci gaba da shiru ba. Dole ne a tashi a magance wannan matsala. Idan kuma Buhari ba zai iya magancewa ba, to ya saka. Ina wajen wani taro zan kira. Yana cewa ya yi bakin kokarin shi. In dai a shekara 6 nan ya yi bakin kokarin shi. Suna ta cewa suna maganin ƙaba, kai yana ta ƙara kumbura. Kan yana nema ya yi bindiga. In har wannan shi ne iya bakin kokarin Buhari, to ya sauka ya tattare kayan shi ya koma Daura. Da an taba Buhari sai ya dinga babatu yana cewa Daura zai koma in ya gama mulki. Yau idan Buhari ya koma Daura, karkashin Turji zai rayu, karkashin dan ta'adda Turji zai rayu, shine shugaban kasarsa. Wace Daura Buhari zaka koma in ana cikin yanayin nan? Saboda haka karshen magana ta zo, ba za mu yadda a ci gaba da kashe mu ba. 'Yan arewa 'yan adam ne mu kamar kowa, kamar yadda yake tashi idan aka kashe mutum ɗaya a Lagos ya yi magana ya ɗau mataki, kamar yadda yake tashi in aka kashe bayarabe ɗaya ya ɗau magana ya yi magana ya ɗau mataki. To lalle Buhari ya fahimci nan 'yan arewa rai ne, mu ma 'yan adam ne, muna da 'yancin mu rayu, kuma lalle gwamnati tana da nauyin kare mu. Ba za mu yadda a ci gaba da kashe mu ba, saboda haka lalle shugaban ƙasa ya tashi ya yi abin da ya dace, in kuma ba zai iya ba ya sauka. Gwamnoni lalle su tashi su abin da ya dace. Mun gaji da ganin gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto da gwamnan Kebbi suna yawo suna kara da Najeriya suna kara da duniya bayan ana kashe mutane a jihar su. Mun gaji da ganin gwamnan Kaduna da gwamnan Niger da sauran gurare suna yawo suna kara da duniya suna bukukuwa suna shewa suna sharholiya, mu kuma ana kashe mu. Mun gaji, shi yasa mazauna Birtaniya 'yan Najeriya da ɗalibanmu da ma'aikatanmu da 'yan kasuwanmu da sauran 'yan ƙasa suka ce ya isa haka. Muka fito don mu tura kukanmu, kuma wannan zanga-zanga yau aka fara, Allah ne ya san ranar arewa in dai ba a magance abin da muke nema ba. An jima kaɗan za mu yi addu'a Allah ya gama mana da duk wanda ya zama mana matsala. Amma yanzu za mu koma gurin waɗansu masu jawabi, musamman 'yan uwanmu mata. Yawwa. Assalamu alaikum. Hakika a wannan rana muna nuna bakin cikin da alhinin akan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Da alhinin mu akan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Based on documentation, arewa mu ne muka ba Buhari mafi yawan kurkun da yanzu kai shi kujerar da yake ciki. Amma mu ne yau muka zama sanuwa ware, mu ne yau muka zama 'ya'yan bora. Abubuwa suna faruwa arewa, Buhari ko ya kula. Sai mun yi mita, sannan ne zai turo da Garba Shehu ya zo ya tura mu ƙarya. Mun gaji, Buhari mun gaji, ka sani cewa ran dan arewa rai ne ba wai ran wanda ke kudu kaɗai ba. A kwanan nan akwai wani abu bakin ciki da ya faru a Sokoto, inda mutane guda 43 ciki har da ƙananan yara da mata aka ƙona su a cikin mota. Wannan abu tun da ya faru kusan kwana 3 kamun Buhari ya ce wani abu. Sai da mutane suka yi ta bombarding din shi da messages a Facebook da other social media, sannan Buhari ya fito ta bakin Garba Shehu ya ce Allah wadai. Allah wadai Buhari. Allah wadai Buhari. Allah wadai Buhari. Hakika ka ba mu kunya. Ka ba mu kunya. Buhari ka ba mu kunya.
saboda ni ba zan taɓa mantawa ba lokacin zaben ka mu ne muke sai ƴaƴanmu ƙanana suna muka addu'a domin ka samu zaɓe. Mu ne muka taso daga gidajenmu a ƙasa ba ni mantawa aka hana hawa mashin da mota. Mashin da komi. Aka ce sai da kowa ya tafi ƙasa ya je wannan. Haka na taso duk wanda ya san nisan inda na at least na yi 1 hour ina tafiya don kawai in zaɓe ka Buhari saboda ina tunanin za ka kawo ƴaƴan da na haifa ci gaba za ka share musu hawayensu. Amma a yau ƴaƴana a kullum suna ce mani yaushe za mu je gida mama yaushe za mu je gida mama ina ce musu ba rana saboda kidnapping ya yi yawa ina tsoron in kawo ƴaƴana su zo su ga mutanen gida kada a kidnapping Powerful message. Lokaci yayi Buhari da za ka juyo kun waɗanda suka zaɓe ka. Ba wai muna cewa ka nuna bambanci bane ba. Amma dai lokaci yayi da za ka juyo domin ka share mu hawayen mu. Wallahi Buhari idan har ka sauka ka bar ƙasar mu da tabarbarewar da fiye da yadda ka same ta. Ina mai tabbatar maka har ƙarshen rayuwar ɗan arewa wannan tarihin za a ci gaba da ba 'yan baya ne. Wannan gaskiya ne. Musamman yadda muka kunna uwar shegu ga kakanninmu da suka yi ta wani ɗinmu kada ku zaɓe shi. Kada ku zaɓe shi. An yi yan Buhariya amma muka dada kunnuwan muka dada idanuwan muka zaɓe ka Buhari. Wallahi. Ashe kakanninmu gaskiya suka hidi mana. Yau muna bakin ciki musamman ni ina bakin ciki da na zaɓe. Na kwamace mulkin Jonathan ko kuma a ce wani ne ba kai ba. Muka juya ma Atiku baya. Muka ce Atiku zai sai da NNPC. Yau ga Buhari kai ne za ka sai da NNPC. Shin wannan abu kunya da miye kama. Lokaci yayi Buhari da za ka haɗa hannu da mutanenmu da sarakuna domin a ceto arewa daga halin da muka tsinci kawunan. Yan banditi now! Yan banditi now! Yan banditi now! Yan banditi now! Good. Muna godiya Hajiya sai kuma mai jawabi na gaba. Zanga-zanga take ci gaba da gudana kenan. Na farko wato ina son ku lura duk wanda kuka ga yana jawabi a nan yana da akalla digiri 2 zuwa 3. Mu gane cewa 'yan Najeriya ne wannan abu bai shafe su kai tsaye ba dan suna nan Ingila suna kwance lafiya kalau. Amma kullum muka karanta labarin abin da yake faruwa a gida sai ka je ka kwanta bacci ya ki daukar ka shi yasa suka fito suna wannan abu da suke da wannan jawabai. Wannan wakilci ne na ɗalibai wanda ke wannan ƙasa suke gabatar da karatu nasu na digiri na farko na biyu da na uku. To mu ci gaba da zan ayyuka na mu ga abin da ka zo. Ta yi message mai kyau wallahi. A kwarai da gaske powerful message wallahi. Kuma aka mai da mutanen arewa mafi koma baya idan muka tsaya muka dubi wannan abubuwan shugaba Buhari kai shugaba ne na Najeriya kuma kai ne shugaba na mutanen arewa kai ne ya kamata a ce ka kare mutuncin mutanen arewa fiye da kowa kuma kai bisa adalci kuma su ne suka fi baka duk ƙuri'ar da ka samu amma yau talauci ya mamaye su ne talauci ya yi mai illa su ne yau ba ma ta maganar abin da za su ci ba za su sha a'a suna ma so su ga cewa rayuwarsu ta tsira ne wannan babban damuwa ce da ya kamata ka tsaya ka duba su waye masu baka shawara mutanen da suka zagaye ka wallahi ba gaskiya suka gaya maka ba wallahi ba gaskiya suka gaya maka ba idan kana son gaskiya ka tashi da kabila ka koma Sokoto ko ka koma Katsina ko ka koma Kebbi ko ka koma Niger Ko ya je Daura. Domin ka ce dole sai an kawo zaman lafiya jami'an tsaron nan kai ni din wannan tim din ka tashi da kabila ba ma san zaman ka kabila ka tashi ka koma Sokoto ko ka koma Katsina ko ka koma Kebbi ko ka koma Niger a wannan wurin har sai ranar da zaman lafiya ga mu wannan mutane yaushe ne zai kasance a ƙasar mu to ran mutum ɗaya zai sanya shugaban ƙasa ya tsaye da damun da yake yi ya za a yi a kashe mutum wurin a 40 a ce shugaban ƙasa ya sake tafi Lagos me zai yi me yasa bai wuce Sokoto ba wannan al'amarin ya dame mu duk wanda ke karatu a ƙasar hankalin shi ba kwance yake ba karatun ma baya yiwuwa wallahi baya yiwuwa saboda haka muna ga muku gaskiya in za ku tashi ku yi abin da ya kamata ku yi gwamnoninmu na arewa wallahi ba ku kyauta mana ba nawa ya kamata ku invest a kan wannan dajin
wannan dajin duk wani da ake kyan Najeriya kawo da ake yi ba za mu iya kawo kamfanoni ba da za su zo su noma abincin dabbobi ba za mu iya kiretin din agricultural park ba a jihohin mu da arewa a ajiye mutane suna kiwon dabbobi ana kawo masu abincin dabbobin nan wannan wuraren akwai waɗannan mutane da ke kashe mutane idan har dajin nan zai ta zama wallahi ba za a ƙara wannan abun ba idan ba a amfani da dajin nan ba ba za a kawo ƙarshen wani abun ba saboda haka muna so kai amfani da masu ilimi ka kawo mutane masu tunani a gwamnatinka akwai matasa akwai masu ilimi akwai masu zurfin tunani wallahi arabun laɗin da Allah ya ba arewa ta ishi Najeriya gaba ɗaya ta itallabi tattalin arzikin Najeriya wannan al'amarin muna ganin cewa kawai babu jagoranci ne gwamnatin ta idan kai wasa wallahi sai ta yi kowace zama mai muni kana da mutanen kirki a ciki kana da mutanen da ba mana kirki bane ba mun san kokarin da muke yi amma wallahi ka duba akwai abubuwa da yawa da ke faruwa waɗanda kai baka sani ba kuma da yin mutane ka watsar da manyan mutane ne na arewa wallahi da za su baka shawara akwai mutanen da ya kamata su baka shawara ina ganin gaskiya baka sauraron su ne ni a iya tunani na wannan al'amarin ka tsaya ka dubi Allah saboda za ka tashi za ka wayi gari a ranar da ba mai cetonka ba wanda za a iya cetonka wallahi ba mai iya cetonka kuma wannan ranar ita ce ranar da za a yi maka hisabi ka tuna da wannan ranar inda zai gadin ɗinka ka tsaya ka yi abin da ya kamata ya Allah ka kawo mu zaman lafiya a arewa amin ya Allah ka kawo mu ci gaba a arewa amin ya Allah ka taɓa zuciyoyin shugabanninmu na arewa amin cewa bangaren mu shine mafi koma baya ku tuna yaran ku duk suna nan ku tuna yaran ku duk suna nan yaran talakawa suna can makaranta ta gagare su wasu su ma iyayen su ba su san inda ƴaƴan su ke ba wannan ba karamin tashin hankali bane ba ya Allah ka ba mu zama lafiya amin abun mu a nan shine ba muna wani abu ne ba muna nuna muku abin da ke gaskiya ne mu ƴaƴan ku ne ko kun ki ko kun so ƴaƴan ku ne ba ma jin daɗi ba ma jin daɗi ba ma jin daɗi ya Allah ka kawo mu zaman lafiya amin kuma Allah ya shirya mana da ku gane abin da ke shine gaskiya ku gane abin da ke shine gaskiya wallahi kasar mu ba za ta ci gaba ba da irin wannan tafiya wallahi ba za a ƙara waɗannan abubuwa ba da irin wannan tafiya ba yadda za a yi al'umma ta kasance cikin talauci kuma a ce a samu zaman lafiya ba yadda za a yi al'umma ta kasance cikin talauci a ce a samu zaman lafiya ku tsaya ku biya ku gani kuna can Abuja wallahi akwai wanda baya da abin da zai ci a rana me ya kawo haka ba aikin yi in kana kasar makaranta ba aikin yi mutum nawa ne hanyoyin da ake bi kudin ma da kuke raba wallahi kuna raba kudi ne kawai a banza wasu na arziki kansu idan za ku canza wannan tafiyar da ake yi wallahi tafiya ce da ba za ta yi ko ina ba za ta yi kasar mu ko ina ba kuma tsarin da ake tafiya ni ba ku gani ilimi an kashe shi ba mu da kome ilimin damuwoyin mu sun lalace sun ma da suka rage saura ka ɗan yi rage a cikin ana gani babu abin da ba abin da ke tafiya na bangaren lafiya ba abin da ke tafiya a bangaren ilimi babu abin da ke tafiya a bangaren noma noman ma yanzu an yi mutane sun kasu su ɗauki abin da suka noma ya Allah kawo mun ƙarshen wani al'amarin ya Allah kawo mun ƙarshen wani al'amarin muna godiya dakta sai kuma mai jawabi na gaba daga cikin mata hajiya da ta yi magana sai ta haɗiye mu gaba da shi yasa da ke son idan yanzu idan muka gama jawaban nan za mu yi addu'a ne a nan daga nan kuma mu karasa babban ofishin Najeriya ko kuma jakadar Najeriya da ke nan London domin mu gabatar da bukatu sannan daga nan kuma za mu watse insha Allah za kuma mu sa ranar da za mu zo mu ci gaba da wannan zanga-zanga ko kuma zaman dirshan ko tsayuwar dirshan har sai lokacin da su waɗanda Allah ya ɗaura wa nauyin ceton rayukanmu da dukiyarmu tsare rayukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu suka fahimci cewa ran ɗan arewa da dukiyarsa da mutuncinsa suna da daraja suna da tsada suna da kima. End banditry now! Scared enough! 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 End banditry now! And end banditry now! As you can see, this is a group of Nigerian professionals, students and other residents in the United Kingdom.
We are gathered here because we are tired of dying at the hands of merciless groups that are operating in impunity in northern Nigeria. It is on record that at least 100 people are killed every single week in northern Nigeria. There is never a day that passes without reports of kidnappings, killings, massacres, and bomb explosions in northern Nigeria. And it is clear that the Nigerian presidency and governors from northern Nigeria couldn't care less. They do not care about the plight of northern Nigeria. On the day 43 travelers were burnt alive in northern Nigeria, President Muhammadu Buhari flew to Turkey, Istanbul, and celebrated his birthday there. He was supposed to be the president of the country. He was supposed to be the leader. The same day that 40 people were killed in Kaduna, just a day before then, President Buhari's son was being survived in Daura as if Nigeria was living in peace. And the Senate President and other leaders, politicians, that we have never seen in any condolence visit in the north, were present at the occasion where President Buhari's son was stabbed. Every single day there was an outrage, every time there was carnage in northern Nigeria, every time dozens of people were killed, Buhari's spokespersons would come out, condole, warn the kidnappers or the perpetrators, and then give false assurances and make hollow promises. We are tired of hollow promises. We are tired of dying. We are tired of being raped. We are tired of paying ransom. We are tired of the nonchalance of Buhari and his people. We are tired of the nonchalance of the governors and politicians of northern Nigeria. Enough is enough. Enough is enough. As we speak today, no child goes to school in Zamfara State. Zamfara State schools have been shut down for 9 months now. That is true. At the same time, when other Nigerian children continue to study in their schools. As we speak today, the students, the pupils, children, little girls and boys of FGC Birnin Yawuri are still in captivity. They have been in captivity for 6 months now. And Buhari is sleeping in Asoro. Buhari is celebrating his birthday in Turkey. Buhari is launching a book in Lagos. As if his children are more valuable than other Nigerian children. We are tired of this nonchalance. We are tired of the incompetence. We are tired of the corruption. We know the Nigerian military is one of the best militaries in Africa. They are people who are committed to safeguarding Nigeria's integrity and securing our lives. But politicians in Abuja and military leaders in Abuja have refused to give them what they need to fight bandits, terrorists and criminals. Corruption has pervaded Buhari's government just like Jonathan's administration or even worse. Buhari was the person we trusted. He promised, he was crying when he did not win elections. Ashe kukan ƙarya yake. Allah wadai. Wadda yake ba kukan ƙarya ba ne, kukan neman jin daɗi ne. Tun da gashi nan yana yawo, in banda Omicron ba wadda ta kai Buhari yawo a duniya yau. Akwai wani clip din shi da yake cewa dan ba mu zaɓe shi ba nan da shekara ba za a gane shi ba za a gane ba. Ashe ku ne ba za a gane shi ba gane ya yi bulbul. Kwarai, wadda yake shi din ba har yanzu ba ma gane shi. Tun da gashi ya yi bulbul din. Duk ko ina a shugaban ƙasa a duniya duk inda ka zaɓi shugaban ƙasa za ga a shekara 2 zuwa 3 zuwa 4 inda gashin shi baki ne ya fara fari. Tabbas. In da fatar sa zam take a mai sai ya ga ta fara tukwikwewa. Wahala. Saboda wahala, saboda aiki. In yaro ne za ga ya fara tsufa. Ka duba yadda Obama ya zama da ya zama shugaban ƙasa. Haka ne. Ka duba yadda Emmanuel Macron ya koma da ya zama shugaban ƙasa. Dan shekara 40. Haka. Amma Buhari daga shekara 70 ya da 40.
Tabbas. Yan shekara 15, 5 da 20 ɗinmu na arewa yanzu in ka gansu ba za ka gane su ba. Tabbas. Ya ce idan ba mu zaɓe shi ba nan da shekara 4 ba za a gane shi ba, ba za a gane mu ba. To yanzu mun zaɓe shi shekara 6 ba a gane mu, ba a gane shi. Tabbas. Mu ba a gane mu don wahala, shi kuma ba a gane shi don sharholiya. Wani irin lalacewa ne wannan? Buhari da me kake so a tuna ka idan ka mutu? Da me kake so a tuna ka? Kai muka ce kai ne mai gaskiya. Muka ce kai ne tsohon janar, kai za ka yi maganin tsaro. Tabbas. Kana cewa kana maganin ƙaba, kai yana ta ƙara kumbura. Yanzu kan ya kusa bindiga. Baka da aiki sai ƙara farashin man fetur. Baka da aiki sai ƙara farashin abinci. Babu tsaro, ba abinci. Yaya ƙasa za ta zauna lafiya? Ba za ta zauna lafiya ba. Saboda haka saƙonmu a yau shine ga Buhari da 'yan kanzaginsa da gwamnoninmu, kisan da ake mana ya isa haka. Kwasan 'ya'yan musulmai, 'ya'yan arewa da ake ana kai su daji, a musu fyaɗe, a musu wulaƙanci, a yi wa 'ya fyaɗe a gaban uwarta, a yi wa uwa fyaɗe a gaban 'yarta, a yi wa 'ya'ya fyaɗe a gaban ubansu, a yi wa mata fyaɗe a gaban mijinta, a lalata musu aure, a lalata musu jin daɗin rayuwa ko da an sako su, ya isa haka. Mun gaji da biyan kuɗin diya, mun gaji da yawo a masallatai da coci-coci da kasuwa muna neman karo-karon kuɗin diya. Mun gaji da mutuwa a kan titunanmu, mun gaji da mutuwa a garuruwanmu, mun gaji da mutuwa a makarantunmu, mun gaji da ɗiban 'ya'yanmu da ake daga makarantu sai ka ce ba 'ya'yan ɗan adam ba. Ko kaji aka je aka ɗiba 300 a makarantarka, a makarantar gwamnati, ya kamata a ce shugaba ya waiwaya ya kalli wannan makarantar. Amma yanzu ɗiban 'yan adam a arewacin Najeriya ya zama ba ma labari ba ne. Saboda duniya ta gaji da jin labarin. Don a ɗaibi mutum 100, don a ɗau mutum 200, don a kashe 40, don a kashe 50, wallahi ya zama kamar bako ba, inda ba ɗan Lagos ba ne. Yau Buhari haka za ka yi idan aka je Lagos aka ɗabi yara 10 a makaranta? Ko aka je Oyo aka kashe mutum 20 haka kake yi? Lokacin da ɗanka Yusuf ya je ya siyo babur ɗin miliyoyin naira ya faɗa a Abuja ya ji ciwo a kan shi. Ba a Abuja aka bar shi ba, ba ma a Najeriya aka kai bar shi ba, Germany aka kai shi. Ran Yusuf ya fi ran Bala ne wanda aka ɗauka a FTC birnin Yawuri. Duka rai ɗaya ne. Ran matarka ya fi ran matanmu ne? Bai fi ba. Ran 'ya'yanka sun fi ran 'ya'yanmu ne? Ba su fi ba. Ka ya fi ranmu ne? Bai fi ba. Jin daɗinka ya fi jin daɗinmu ne? Bai fi ba. Kai ɗan wane ne kafin mu zaɓe ka zama shugaban ƙasa? Yana nan yana maneji. Daga yadda muke ganin yadda kake Buhari, shanunka da suke daura sun fi 'yan Najeriya daraja. Don muna gani kana zuwa duba su. Ka sa wata 'yan hula da wata 'yan riga da wani ɗan takalmi ka shiga kana duba su. 'Yan Najeriya ne ba su kai ka duba su ba. Idan aka kashe 40 a Sokoto sai ka tura layi daga sunan shi ma ka san makaryaci ne. Abdullahi ne. Layi Muhammad, layi dai ƙarya ne mu da Hausa ba da Turanci. To me yasa lokacin da kake neman zaɓe baka tura Layi Muhammad da Garba Shehu ba? Me yasa lokacin da kake neman zaɓe baka tura Bashir Ahmad da Femi Adesina sun je Maiduguri sun yi kamfen a maimakon ka ba? Me yasa ka je da kanka? Me yasa ka je Katsina ka je Sokoto ka je Zamfara da kanka? Me yasa baka tura masu magana da yawun ka sun je sun maka kamfen ba? Me yasa baka tura waɗanda kake tura yau ka ce su je su mana ta'aziyya ba? Yau ko shugaban 'yan ta'adda ne aka kashe mutum 10, mutum 20 a cikin mutanen shi zai fito ya yi wa sauran 'yan ta'addan jawabi ya kwantar musu da hankali. Amma dan an kashe mutum 30 a Zamfara, ranar gobe Buhari zai yi bayani akan 'yan SAS ba su kai ma ya yi musu ta'aziyya a cikin jawabin shi ba. Dan an kashe mutum 40 a Kaduna shekaran jiya ba su kai Buhari ma ya buɗe baki ya yi magana a kansu ba. To aiko Allah ne ya aiko mu bika, ya kamata ka nuna mana tausayi. Tabbas.
ko Allah ne ya aiko mu bi ka ya kamata ka nuna jin kai, ko Allah ne ya aiko mu bi ka ya kamata ka nuna ka damu. To dai sakon ba mai yawa bane, mun gaji mun gaji da mutuwa, Sani mun gaji da kashe-kashen nan, mun gaji da kwashe 'ya'yanmu, mun gaji da biyan kuɗin diyya, mun gaji da cin zarafi da wulaƙancin da ake mana. Yau mutuncin mace musulma a arewacin Najeriya ya zama ko mutuncin bera bai kai nata ba. Za a keta mata mutunci, a yi lalata da ita, a wulaƙanta ta. Mutuncin 'ya'yanmu ya zama ko wato banza ba ta kai su mutunci ba, ko banza ta fi su mutunci, za a yaga musu rigan mutunci, a wulaƙanta su. Amma ku kuna nan kuna sharholiyarku, daga nadin sarauta sai bikin haihuwa, sai bikin littafi, sai kuma yawo kamar Omicron. End banditry now. Secure the north. End banditry now. Secure the north. End banditry now. Secure the north. Ga wanda zai End banditry now. Secure the north. End banditry now. Secure the north. Babban makasudin haɗuwarmu a nan London, Trafalgar Square, shi ne mu nuna baƙin cikinmu da alhininmu game da kasawa na wannan gwamnati wurin kare rayukanmu da mutuncinmu. Shi shugaban President Muhammadu Buhari mun ta wahala da shi tun 2003, tun muna ƙanana ƙwarai muke son shi. 2003 mun zaɓe shi, 2007 mun zaɓe shi, 2011 mun zaɓe shi, har Allah ya kai ga ya samu nasara a 2015. Amma wannan mu ba nasara bane gare mu, sai dai gare shi saboda shi ya samu canji mai kyau. Mu yau a arewa ba mu fama da kuma 'yan ba baƙin ciki ba na kashe-kashen 'yan uwanmu da ake yi, da kidnapping da fyaɗe da ake wa mata manya da ƙanana da mata aure. Akwai wuraren da a yau bandits 'yan ta'adda za su sauka su fyaɗe da mata har a cikin masallaci. Subhanallah. babban bakin ciki shine gwamnati ba ta ramu ba, ko mu ce ba ta fahimci me take nufi ba. Ana kashe mutane a Sokoto, ana kashe mutane a Zamfara, a Katsina, a Neja, ana kashe mutane, amma shugaban kasa ya samu dama ya je ya yi book launching ko ya yanka birthday lokacin da ake yanka yara kanana ake kona su cikin bus, a lokacin ne shugaban kasa ya samu dama ya je ya murna zagayewar haihuwar ne. Wannan bakin ciki ba mu sanya za mu yi da shi ba, kuma lokaci ya yi za mu bayyana cewa lallai muna tare da bakin ciki. Wannan gwamnati muna ganin ta kasa, mu ba 'yan tawaye ba ne, kawai dai lokaci ne ya yi da za mu nuna ɓacin ranmu da bakin cikinmu game da ko in kula da gwamnati ke yi. Muna bakin ciki kwarai, muna bakin ciki kwarai da 'yan uwanmu da muke jin labarin ana kashe su, wasu suna gudu daga mahaifarsu, ƙauyukan da suke da zaune suna gudu suna tsira da rayukansu, wasu kuma an riga an kashe. A yau wata biyar kenan Kebbi State birnin Yawuri, 'yan mata 'yan makaranta an sace su wata biyar yau ba labari, suna hannun 'yan ta'adda. Amma at the same time shugaban kasa yake da lokacin da zai je ya yi murnar zagayowar haihuwar shi. Waɗansu na hannun bandits a lokacin da yake murnar zagayowar haihuwar A lokacin da ke murnar su a zagayowar hannun bandits za su yi murnar zagayowar haihuwarsu. To, ba mu san ya zamu yi da wannan bakin cikin ba. Dole lokaci ya yi za mu nuna bacin ranmu. Wannan gwamnati ta kasa ta kare rayukanmu, ta kasa ta kare mutuncinmu. Secure the nose. End banditry now. Secure the nose. End banditry. Secure the nose. End banditry. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ki dan matso da
kamar an kashe ko? dare muna ba da farko muna ba gwamnati na uku muna fitowa mu ba sojoji ba ne kuma a tsarin domin Najeriya da kundin tsarin mulki ba za mu iya ɗaukar mu mu tafi ya gaban ƴaƴanta a yi rage ita ma ƴaƴan nata su ba a yi rage wannan abin bakin ciki ya kamata su fito mu yi magana wannan lokaci ne da ya kamata su fito mu yi magana mu nuna bakin ciki Allah ya kama abin da Sorry, sorry, son. Why is it? Kun je wurin buka. Dan Buhari ya fi tsoron turawa fiye da Allah. Ba sa kunyar Allah, ba sa tsoron Allah amma suna tsoron turawa. Saboda haka in aka fara zanga-zanga a London za su ga cewa ai ana kunyata su a gaban gunkayensu wato turawa kenan gunkinsu turawa saboda haka za su fito su dau matakin da ya kamata ba maganan zargi bane ai mun gani a baya kuma a yanzu waɗanda suka yi ƙoƙarin zanga-zangan a Najeriya kama su ake a kashe su ko jiya an kashe mutum 2 kamar yadda BBC suka rawaito a garin Kanan Haki a Katsina ko me suka yi kashe su aka yi suka fito su nuna fushinsu jami'an tsaron da suka ƙi tsare su ranar Talata suka fito kuma ran Laraba suka kashe su kuma a nan muke zaune a nan muke da ikon yin zanga-zanga shi yasa muka fito mu yi zanga-zanga gwamnati na cewa tana iyakan bakin kokarin ta wurin ganin ta samar da sarari tun ba ku ganin kokarin da gwamnati take yi ba wani kokarin da take yi dan inda tana kokari me yasa kullum matsalar ƙara rubucewa take in kuma Buhari da gwamnoni sun gamsu cewa iya bakin kokarin su kenan to su sani cewa kokarin su ya gaza saboda haka su sauka in dai iya bakin kokarin su kenan kokarin su ya gaza matsalar nan kullum ƙara girma take da iya Zamfara muka tsanta China so ta shiga Katsina ta shiga Sokoto ta shiga Kebbi ta shiga Niger ta shiga Kaduna yanzu muna jin ana sace mutane a Taraba muna jin wato ruwatannin sace mutane a Jigawa wannan matsala ƙara girma take in kuma wannan shine iya bakin kokarin su to sun gaza Buhari ya sauka ya tattare kayan shi ya koma Daura ya zauna karkashin turji sannan kuma sauran wato gwamnoni kowa ya sauka ya koma garin su sun kasa yanzu misali in aka ce ka ba da shawara kan yadda za a kawo karshen matsalar tsaron nan wata shawara za ta shine ai shawara ta farko ita ce su yadda ma akwai matsalar tunda kullum cewa suke sun fi karfin matsalar suna bakin kokarin su shawara ta biyu duk sojan da yake bariki a yau ba shi da dalilin zama a bariki general din nan da senior military officers a Abuja da Kaduna da Jos duka ba su da amfanin komai su zauna a bariki a yau gaba ɗaya a fidda su a mai da su inda ake yakin nan hamsoshin sojoji ba su da dalilin zama a Abuja yau su koma garuruwan da ake cikin waɗannan matsala Buhari ba shi da dalilin yawace a ƙasashen duniya ba shi da dalilin yawacen wato bukukuwa ya je ya koma jihohin da wannan abu ya shafa ya zauna a matsayin shi na shugaba a tabbatar da cewa an dakile wannan matsala amma ba za a ci gaba da kashe mu ana sace mu kamar kuɗi ana karɓar kuɗin fansa a hannun mu kuma su ce wai suna nasara ko kuma suna bakin kokarin su ba in wannan shine bakin kokarin su muna karfafa kira su sauka ka yi bayani cewa za ku ci gaba da wannan zanga-zanga a lokacin da kake jawabi ga masu zanga-zanga har zuwa yaushe za ku ci gaba da za mu ci gaba da wannan zanga-zanga har sai lokacin da hakan mu ta cimma ruwa har sai lokacin da shugabanninmu suka yarda cewa ran dan arewa da dukiyarsa da mutuncinsa suna da kima suna da tsada suna da daraja kuma mun kai a kare mu kamar yadda ake kare sauran 'yan Najeriya idan da yau a Lagos aka kashe mutum 10 sai kaga Buhari ya tashi fil ya je Lagos ya ba da haƙuri kuma ya kai sojoji da 'yan sanda su ɗau mataki me yasa ran ɗan Zamfara ya gaza ran ɗan Lagos kima me yasa ran ɗan Kaduna bai kai ran ɗan Ondo kima ba me yasa ran ɗan Sokoto bai kai ran ɗan Oyo kima ba me yasa ran Hausawa musulmai ko 'yan Arewa bai kai ran 'yan Kudu waɗanda ba musulmai ko kuma waɗanda suke musulmai ba kima ba mun gaji da mutuwa mun gaji da sace mu da ake yi mun gaji da biyan kudin fansa mun gaji da keta haƙƙi
da mutuncin matanmu da ake yi. A fito a yi abin da ya dace. Idan Buhari ba zai iya tsare ranmu da dukiyarmu da mutuncinmu ba shi da amfani zama asoro ba shan AC ya je bai sauka. Muna nan dai a birnin London inda ake gabatar da wannan zanga-zanga kuma muna tattaunawa da wasu daga cikin inda suka yauwa me za ka ce ga ka a wurin wannan zanga-zanga? iyaka sakon da suka riga suka bayyana nan kowa yana ganin abubuwan da ke placards din abubuwan da aka daga ana faɗi a wannan halina kenan yau a wannan abubuwan da muka daga wani abu muke faɗi ba cewa muke a kawo tsaro a arewacin Najeriya a tsaye da wannan banditry da ke faruwa a arewacin Najeriya saboda haka ba wani sako bane koyayye kuma akwai mutane za ka ga yanzu haka ana ta korafi cewa ɗaukar nauyin mu ake ni irin wannan abubuwan su ba ni mamaki misali a ɗauki misali ɗaukar nauyin mu ake ba za a kalli sakon ba irin wannan shi ne korafin da muke cewa ya kamata mutanen arewacin Najeriya su kula kuma su gane me suke yi kwanakin baya musamman da aka kona mutane da ke Sokoto idan ka diba a kafafen sada zumunta abin da ya bayyana shi mutanen arewa shiru mutanen arewa ba su magana mutanen arewa ba su cewa kaza ba su cewa kaza kuma waɗannan mutanen waɗansu daga cikin su ke cewa mutanen arewa ba su magana su ne a shekara ta 2015 da waɗansu mutanen arewa suka zo suka fara magana suna ce ma Buhari can ba kai kaza ba can ba kai kaza ba fitowa suka ce kwangila ce ba a ba su ba ko mukaman siyasa ne ba a ba su ba sai ka ga in ka fito kai ma Buhari gyara ko ka ce can kana ganin kamar ba a kyauta ba sai a zo a zage ka a social media a sa ɗan ƙaramin yaro wanda masu ƙarin shekaru su zage ka tas ni abin ne yana ɗaure min kai to yanzu misali ba za ka kalli sakon da yake faɗi ba idan aka tambaye ka kai wata shawara za ka bada akan yadda za a magance matsalar rashin shawarwari yana ta badawa mun ba da wasu shawarwari wanda muke ganin cewa da our recommendations kuma daga nan za mu tashi mu tafi high commission mu ƙara faɗin shawarar da muke badawa misali ɗaya daga za mu bada a rubuce ɗaya daga cikin shawarar da muke badawa shine yanzu idan ka diba abin da ke faruwa a Ethiopia shugaban kasan ya baro ya tafi gaban filin daga saboda ya ceto kasar shi idan ka nan kusa Chadi muna kallon yadda tsohon shugaban kasar Chadi ya shiga gaba saboda ya tabbatar da an kawo zaman lafiya a kasar shi me general suke a bariki me suke yi a can magana ta biyu yaushe za a ce sojoji sai an kawo hari sannan za ina aka taba haka dajin nan gabaki ɗaya inda ake wani abun an san shi ba kuma ni na faɗi ba akwai sanata da ke representing Zamfara ya fito ya ce gabaki ɗaya ga inda dajikan nan suke kuma abin da ya bayyana shine dukkan hare-haren da ake kaiwa an san inda dajin nan yake to ya za a ce ba za a shiga dajin nan ba a kawo mutane tsaro sai da akwai abin da ake ce ma touch and do sai an kashe mutum sannan sai ka je ka ga yanzu akwai mutane na ce mana an jaɗo mataki na turjinan da aka je har yaushe to ya zaɗo mataki shikenan sai an ƙara kashe ɗaruruwa ko dububuwa akwai kiyasin da ya gwada cewa a wata 11 da ya wuce a arewacin Najeriya kada an kashe mutum 3,600 da wani abu a shekara ta 2011 gwamnan Zamfara na yanzu mai ci Bello Matolle ya haɗa kwamiti wanda tsohon IG na 'yan sanda ya jagoranta a shekara ta Mayu ta shekara 2011 a je a diba report ɗin da ya yi akalla an shi kuɗi a Zamfara kaɗai as a result of wannan ransom ɗin sama da biliyan 3 yara waɗanda suka rasa iyayensu sun fi mutum 104 mata wanda aka kashe mazajensu sun fi mutum 4,000 wannan kiyasin na shekara 2011 ne yanzu muna shekara ta 2021 me ake so a arewacin Najeriya su yi a Zamfara da nake maka maganan nan makarantu an kulle su mutane ba su iya zuwa su yi noma komi ya yi tsada to ake so ina ake so ɗarewa bai da kanshi mun fito muna wannan magana a ce sosai mu akai nawa zaka bamu kasan nan wanda bai sani ba ya sani ba ka zama sai kana da abin yi to nawa zaka zo ka ba kowa a nan wurin saboda haka mu kaji kiran da muke yi muna ce mai ya kula ya lura saboda idan muka kalli alƙawarukan da ya a shekara ta 2015 muka kalli abin da yake yanzu ba za mu ce yayi ƙarya ba amma sai muka kaman ya manta saboda idan ka je ka kalla ko yau na kalli alƙawarin da ya a shekara ta 2015 wato wannan abu da ke faruwa ya kamata a ce wato shugaba yadda aka san shugabanci shi idan akwai matsala a ƙasa ka tsaya ka
ka zo ka yi duk yadda za ka yi ka nuna wa jama'a cewa wannan matsala ba ga irin kokarin da kake yi gashi kayi kaza don shawo kan matsala, amma sai mu ga an je an kashe mutum 100 a waje kaza ko an sace mutum 100 a gari kaza. Shugaban ƙasa ba zai turi kowa ba cikin jami'an tsaron shi, ba za a sallami kowa ba. Ko gidan gona ne da kai aka je a kora shanunka yau, washe gari a ƙara kora su za ka canja mai gadi. Amma banda a Najeriya na ya kashe mutum, ka sace mutum, ka yi wa mutum kisan gilla, ka ƙone mutum, amma babu wanda za a kora. Amma kana wannan magana za a ce kwanakin baya shugaban ƙasan ya canza shugabannin tsaro. Shugabannin tsaro sau nawa aka canja tun da hau, sau nawa ake kashe-kashe. Ai shugaban ƙasar Najeriya ya fi damuwa akan lafiyarsa, akan abin da zai shafe shi da shi da iyalin shi, akan abin da zai kare ƙasa. Akwai abin da ake cewa regime security. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fi kare mulkinsa akan kare ƙasar Najeriya. Ya kamata a ce dukkan jami'ai dukkan wani abu da zai yi akan abin da zai kare al'ummar Najeriya ne, ba wai abin da zai bashi tsaro a fadar shugaban ƙasa ba. Ya kamata shugaban ƙasa ya tashi tsaye kan waɗannan abubuwan da ke faruwa. Ya kamata mu gani a ƙasa, ba wai kawai a rika magana ba, a turo Garba Shehu ko gani a gashi na yi magana. A'a, mu gani a ƙasa. Ya kamata shugaban ƙasa ya tashi tsaye, mu gan shi yanzu ya canja yadda yake yi da in abu ya faru ya zauna a fadarsa ta shugaban ƙasa. Ya kamata a ce mun gan shi a fagen daga, ya je yana bawa wato su jami'an da ke dakarun yaƙi, yana ba su ƙarfin gwiwa, ko bai shiga cikin yaƙin ba ya je ba su ƙarfin gwiwa. Kuma batun da ake ana kashe-kashen nan da ake magana, ko da cewa ana tura sojoji, an tura sojoji wajen Sokoto, duk da an tura ɗin shekaran jejiyar nan maganar da nake maka, akwai ɗan jaridar da ya je hira da Turji a Sokoto. Yanzu idan aka tambaye ka shawara kan yadda za a magance matsalar tsaron a Najeriya, me za ka ce? Maganar da ake magana harkar tsaro a Najeriya, abubuwan matakan da ya kamata a ce shugaba ya ɗauka shine tura dakarun yaƙi duka irin wannan wuraren da yake faruwa. A tabbatar waɗannan dakarun yaƙin idan wani ya yi abin da ba shi ne ba, an hukunta shi yadda ya dace a ce an hukunta shi, ba wai kawai a nuna halin ko kula ba. Kwanaki aka je har sansanin sojoji da ke NDA a Kaduna aka ɗauke soja, amma wa kaji an kora bayan wannan. Yau da a ce shugaban ƙasa ya sallami wani babba a wannan waje, watakil wanda ya zo ya gaje shi ba zai bari a sake yin makamancin haka ba. To ba a yi a Najeriya, duk abin da ake yi yau a yi a kashe kaza ya zama mana wato abin da aka saba, abu ne na yau da kullum, ba ma a damuwa an kashe al'umma. Mu yanzu kiran da muke yi shine ya kamata wato shugaban ƙasa Buhari ya tabbatar cewa 'ya'yanmu na Najeriya wanda suke ƙauyuka suna iya yin noma, waɗanda suke yara da suke zuwa makaranta da aka rufe makarantu saboda tsoron kar a sace su suna iya zuwa makaranta. Hanyoyinmu da ba ma iya bi, hanyar Gusau zuwa Katsina da hanyar Kaduna da wasu hanyoyi a Naija da hanyoyi masu yawa da yanzu dukan su ba a iya bin su saboda fargaba. Ya kamata a ce shugaban ƙasa waɗannan hanyoyi duk an tura dakarun tsaro, an tabbatar cewa akwai tsaro a wannan wurare, an murƙushe wannan 'yan ta'adda. Shi da kansa yake cewa, yake magana lokacin kafin ya hau, yake cewa 'yan ta'adda wasu ƙazamai ne haka, ba wai wasu abu bane da suka fi ƙarfinsa, amma yanzu ga shi 'yan ta'adda suka fi ƙarfinsa. Wannan abu ne da ya kamata a canja, ya kamata a yi karatun kwanu, ya kamata duk yadda za a yi shugaban ƙasa Buhari duk abin da zai yi tabbatar cewa bai bar mana wannan masifa ba. A arewacin Najeriya, musamman arewa maso kudu a Najeriya, maso yammaci na Najeriya, ba mu san wannan kaman da ake yi ba na kidnapping, ba mu san shi ba. Ɗaukar fansa, kama mutane a karɓar fansa, ba mu san wannan ba. Sai da zuwan Buhari ya zo, muka ga kawai abin ya zama musu wato ruwan dare. Yau a kama wannan, yau a ɗauke wannan, yau a je a yi wannan fyaɗe, ba abin da ba a yi. Mun gode kwarai da ya kamata ma mu dakatar da live haka.